Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraronmu, a yau za mu kawo muku cikakken tarihin jarumar nan ta Kannywood, Aisha Aliyu Tsamiya. Aisha Aliyu, wacce aka fi sani da Aisha Tsamiya, na ɗaya daga cikin jaruman da suka yi fice a harkar shirya fina-finai cikin masana'antar Kannywood. Jarumar tana daga cikin waɗanda duka taka rawa wajen haɓakar da masana'antar. Ta tashi haɗi da jarumai da dama, cikinsu har da Adam A. Zango, Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq da sauransu. Sannan ta fito cikin manyan fina-finai waɗanda sun samu matuƙar karɓuwa a ƙasar da ma maƙwabtan ƙasashe masu kallon shirye-shiryen Hausa. An haife ta ne a ƙaramar hukumar Nasarawa da ke Kano. Ta yi makarantar firamare da sakandire a Giginyu, sannan jarumar ta yi karatunta a Jami'ar Yusuf Maitama da ke Kano. A halin yanzu Aisha Tsamiya tana ci gaba da neman ilimi domin ƙara haɓaka aikinta na shirya fim. Aisha Aliyu Tsamiya tana da aure amma ba ta jima da yi ba. Sannan mijinta ya kasance ɗaya daga cikin jigajigan 'yan siyasar jihar Yobe, kuma ɗaya daga cikin na hannun daman gwamnan jihar, Mai Malabuni. Sannan mijin nata, wadda aka ɗaura musu aure a ranar 26 ga watan Biyu 2022, wadda ake kira da Buba Yadi, ya kasance ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa. Aisha Aliyu wata matashiyar 'yar fim da take burin zama babba a harkar fim, wadda kawo yanzu ba makawa za mu iya cewa jarumar ta kai wani mataki a harkar. Ta fara aiki ne a matsayin mai ɗaukar nauyin fim ɗinta da kanta saboda sha'awar fina-finai don isar da saƙo ga al'ummar ta saƙonni kan canjin zamantakewa. Fim ɗinta na farko shine Tsamiya, daga nan sai wani fim mai suna Rabi'a, Rayuwa Bayan Mutuwa, Uzuri da Ɗakin Amarya. Haƙiƙa Aisha Tsamiya ta nuna wa duniya ita ba kanwar lasa ba ce, domin har yanzu tana ci gaba da bayyanar da hazaƙa da ƙwarewarta a fagen fina-finan Hausa. Tsamiya ta zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan fim 10 a cikin jaruman Kannywood a shekarar 2016. Hakanan kuma Tsamiya tana da masoya da mabiya masu ɗimbin yawa a shafukanta na sada zumunta na yanar gizo. Ga jerin fina-finan da jarumar ta fito a ciki: Hanyar Kano, Bahaushiya, Da Kishiyar Gida, Ɗakin Amarya, Husna, Jamila, Mai Dalilin Aure, Makahon Gida, Munubiya, Niƙab, Nisan Kiyo, Rayuwa Bayan Mutuwa, Zinat, Kalan Dangi. Sannan jarumar ta fito a fina-finai da dama tare da jarumai waɗanda suka haɗa da su jarumi Adam A. Zango, Ali Nuhu, jarumi Sadiq Sani Sadiq, jaruma Jamila Umar na Gudu, jaruma Halima Ateta da dai sauransu.